sako ga almajiri da ɗan koko ko an shi kama galin miko da incin bukar mu ɗan honko. Kukan kurciya jawabi ne sai mai hankali ka ganewa ga sakonmu nan mawaƙan Kebbi manya-manya ba ƙanana ba. Sunan ka wahidun ahadun mai mulkin da baya karewa. Kukan kurciya jawabi ne. Allah man tasha'u kai na kira har kullum ka ƙara karewa. Sai mai hankali ka ganewa. Basira da ma ƙwarewar mu har ko yaushe ƙara linkawa. Kukan kurciya jawabi ne. Mulki kai ne ka badawa kuma kai ne kaɗai ka karɗewa. Talakanin a ruwa ka iya mana kai ka samuwa. Kukan kurciya jawabi ne. Mu ƙarfin mu ko dabarar mu mun san ba su samu tserewa. Sai mai hankali ka ganewa. Allah dan isar Rasulullah mai darajar da ba ta yankewa. Kukan kurciya jawabi ne. Na fi ɗan Umar ka roƙawa ka ceci al'umma ga ɗin zamba. Kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani mawaƙan Kebbi manya-manya ba ƙananan ba. Hauka in ta fara kama ka takalmi ka fara kacewa. Kukan kurciya jawabi ne. Fakircin da baya karewa siyasar mutum ka nunawa. Sai mai hankali ka ganewa. Siyasa da duk ta kare ma jama'a te ka fara watsewa. Kukan kurciya jawabi ne. Idan har mutum na Allah ne jama'a dari ka nunawa. Sai mai hankali ka ganewa. Da dai wanda ba shi alhairi gaban da abin ka karewa. Kukan kurciya jawabi ne. Talakawa mu canza halin mu kwatayi sai mu daina nuna hawa. Sai mai hankali ka ganewa. Ko da mutum ya ba ku kudin shi cancantarsa za ku duba ba. Kukan kurciya jawabi ne. Dakara ne uban gidan waka murya ta ba za ta koyi ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani mawaƙan Kebbi manya-manya ba ƙananan ba. Kukan kurciya jawabi ne sai mai hankali ka ganewa. Kukan kurciya jawabi ne. Allurai cikin ruwa haka nan take sai mai rabo ka ɗaukowa. Sai mai hankali ka ganewa. Kuma duk wanda ya yi alkhairi to ga lokaci na sakawa. Kukan kurciya jawabi ne. Yanzu ba iya akewa ba, cancanta ake ta dubawa. Sai mai hankali ka ganewa. Mun ca bara yanzu ga ta bana, Allahu tsare mu faɗawa. Kukan kurciya jawabi ne. Wasu an zaɓe su sun tsere wai sai yanzu za su dawowa. Sai mai hankali ka ganewa. Da lauje cikin naɗi talakawa kusan wanda za ku kawowa. Kukan kurciya jawabi ne. Ibrahimu ‘yan Fulani na rera waƙar ba za mu daina ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani mawaƙan Kebbi manya-manya ba ƙananan ba. Kira mu kai wajen talakawa mai noma ba zai ki taki ba. Kukan kurciya jawabi ne. Mu tsaya mu zaɓi wanda ya dace ba mai ci ya shura kwano ba. Sai mai hankali ka ganewa. Ga ɗan abin ƙwarai akwai daɗi al'umma ba za su koka ba. Kukan kurciya jawabi ne. Hawainiya idan ta canza kala na san ba za ta canza hali ba. Sai mai hankali ka ganewa. Halin wasu ɗiyan
siyasa su ba su saba alkawar su ida ba. Kukan kurciya jawabi ne. Zaɓen tumun dare akwai matsala ko wayo ba za ya dara ba. Sai mai hankali ka ganewa. A gaya ma masu ci da ceto wanka karo ba za mu ɗauki wannan ba. Kukan kurciya jawabi ne. Yaya tsawo kun ji nausa ko talaka ba za ni boye ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Kan mai waɗanda ke fice tankar su ma'adanan mu suka kwashewa. Kukan kurciya jawabi ne. Kan mai waɗanda in muka yi koke don agajin mu ba su duba. Sai mai hankali ka ganewa. Mu kyale ɗan Abuja daɗi in suka je ka ba su sake lekowa. Kukan kurciya jawabi ne. Mu tace mai halin kashe mu raba ana ta kai ya baya dainawa. Sai mai hankali ka ganewa. Mu manta masu batali da talaka su zaɓi karuwan su kyawawa. Kukan kurciya jawabi ne. Kar mu yi da wanda zai yi ƙauyawa da mu gare mu babu wayewa. Sai mai hankali ka ganewa. Mu lura kar mu ɗauki ɗan roman baka ga faɗi da kasa idawa. Kukan kurciya jawabi ne. Ni Al-Aminu ɗan Sulaimanu da ke kira ba za ya daina ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. A kwana a tashi sai Allah rayuwar yanzu ga misalinta. Kukan kurciya jawabi ne. Bana rogon mu za mu tonewa tun da gonar gaba a gadonta. Sai mai hankali ka ganewa. Ko da ɗai ba abin da ba ƙarshe maganar na rufe ku buɗe ta. Kukan kurciya jawabi ne. Jama'ar ƙasar mu kar mu manta hawa haka ma gangarar mu duba ta. Sai mai hankali ka ganewa. Mai tunanin ba za mu tanka ba ku faɗa ya bace ku maimaita. Kukan kurciya jawabi ne. Bushaki daban da ke malaka al'umma ku zan fahimta ta. Sai mai hankali ka ganewa. Zamani ka ɓata mai laya, Allah ke biyan bukata ta. Kurciya jawabi ne. Ni ne Sadiku mai waka, jan zaki ban ɗauki reni ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Mai garkuwa fito da mashin kayakin baka za mu farawa. Kukan kurciya jawabi ne. Faɗar gaskiya yana da wuya sai dai ita ce ka ɗorewa. Sai mai hankali ka ganewa. Faɗa masu tauye al'umma ko su riye mu ka buɗewa. Kukan kurciya jawabi ne. Ciki da gaskiya salon magana yuka kashe da baki hudawa. Sai mai hankali ka ganewa. Ashe cikin dari yuka ta fasa ba gaskiya gare ta nunawa. Kukan kurciya jawabi ne. Talaka na ga kai zaɓe a ƙasa kai ake ta dannewa. Sai mai hankali ka ganewa. To ya kamata dai a tantance na kwarai wanda ba ya cutarwa. Kukan kurciya jawabi ne. Waƙar ta masu kima ce, Musa Alle ba zai kasala ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Siyasa ta waka ƙarni mu talakawa muna daban tausayi. Kukan kurciya jawabi ne. Domin mu ne ka zaɓen su da zufar jikinmu za su yi rasai. Sai mai hankali ka ganewa. Wai mu mutum kawa cuta ya dawo a ce mu lallasai. Kukan kurciya jawabi ne. Duk wanda ka gwada shi ya kasa ga shawara guda kawai ya sai. Sai mai hankali ka ganewa. Buhun ƙasa ga wanda ya ɗauka in zai hana ka yunkuri jisai. Kukan
mutunci da yatsar ka dangwala kausi. Sai mai hankali ka ganewa. In kayo aro gidan dangi mutuncin ka garzaya mai sai. Kurciya jawabi ne. Tori ne Ayuba Argungu murya ta ba za ta boye ba. Kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Talakawa a wanga ƙarni ni dai na so ku amshi amcin ku. Kukan kurciya jawabi ne. Ana son a zaɓi mai kishin jama'a wanda zai wakilcin ku. Sai mai hankali ka ganewa. Mai ilmi ake bukata jagora wanda za shi mulkin ku. Kukan kurciya jawabi ne. Mai kyauta ma al'umma aka so domin zai kula da haƙƙin ku. Sai mai hankali ka ganewa. Ku kauce ma ɗauku mai ƙarya don ko ya ci bai kula kan ku. Kukan kurciya jawabi ne. Mai gaskiya ake bukata talakawa ku zo ku ɗau muradin ku. Sai mai hankali ka ganewa. Ka shaidin ku ɗan uwa na kar ku bari ɗan kuɗi su ruɗa ku. Kukan kurciya jawabi ne. Sakon ɗanbun zama da jafi ga waka ba za mu daina ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Ku mai da hankali talakawa ku kyale masu sai da yancin ku. Kukan kurciya jawabi ne. Ku kada masu cin mutuncin ku ku ɗauki masu kare haƙƙin ku. Sai mai hankali ka ganewa. Ku kyale wanda sai muradi ne ya zo za ya zo ya iske ku. Kukan kurciya jawabi ne. Ku kawo da kai ga wanda a kutulu ku ɗauki masu hidima gunku. Sai mai hankali ka ganewa. Ku gane wanda baya kishin ku ko ya ji bai kula da sabgar ku. Kukan kurciya jawabi ne. Ku kawo da wanda zai haye jirgi ya zo ya bullo cin mutuncin ku. Sai mai hankali ka ganewa. Su je kasuwa su kware ku su zo gida su sai mutuncin ku. Kukan kurciya jawabi ne. Ni ne sadi tara ta mai waka ba zan gaza wurin bayani ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Foundation na kwarai aka waki na yadda ba ta rushewa. Kukan kurciya jawabi ne. Kowai burga-burgan aiki aikinsa baya ɗorewa. Sai mai hankali ka ganewa. Komi ka kai ka sa hikima rashin ta shi ka sanya sabawa. Kukan kurciya jawabi ne. Yaro da babba ba su zama ɗaifokin da babu dattawa. Sai mai hankali ka ganewa. Uba bai zama ƙasan ɗanɗanai ko zamani ka juyawa. Kukan kurciya jawabi ne. Duk inda ka ga an hau ice nan za a koma saukowa. Sai mai hankali ka ganewa. Talakawa ku kori jema ku kuma kora da ba su dawowa. Kukan kurciya jawabi ne. Ni ne Yunusa ƙofar kolawa ƙarfa za ni daina ba. Kukan kurciya jawabi ne. Sai mai hankali ka ganewa. Ga sabon wani waƙan tafi manya-manya ba ƙananan ba. Sai mu yi hankali ka ganewa. Kukan kurciya jawabi ne. Kukan kurciya jawabi ne. Ku bi ni sannan al'umma na tabbatar da za ku gane ni. Sai mai hankali ka ganewa. Domin ku ne ka
masu mulkin mu sun kyale babu lokaci na dubawa. Kukan kurciya jawabi ne. Shugabannin mu sun saka kuma babu wanda za shi gyarawa. Sai mai hankali ka ganewa. Fatar su dai a zaɓe su samu walwala da